gaba ɗaya yanzu nan ka ma kasa kayan ba a siya ba shi ba kayan sana'a ne amma gari ba kuɗi gaskiya ana jin wahala garin nan wallahi kai wallahi gari hai Allah da ya kawo mana wannan canji kai gaskiya ana jin wannan garin wallahi kuwa kai ina gaya maka kaya fa kai ka kasa kaya amma kwastomomi ba masu siya ba kuɗi ne gari ba kuɗi kowa gari ya canza abin da gaskiya abin ya yi yawa wallahi gaskiya kawai wallahi nan ga haka nan to abin da ya haka nan assalamu alaikum ya yau dan ne na garin ne ya kwana biyu ne yanayin garin kai gari gashi ya nan muka jira mu gida wannan wallahi komai normal wallahi mutum tunda safi ko kai ma ban yi ba wallahi haka ake jin garin nan da lokacin da kai ina kun ma ku wallahi amma ko mun ne wa dan garin kakin da kake kawo mun ma yanzu ban da ranka gari ya kulle yanzu nan garin kwayin nan ne kai dan kulin da kake kawo mun yanzu shi ma neman garin nan in ba wallahi garin nan na cika safa na kwanta o din yanzu ya garin nan din kaga ban da shi ka guje ni kai ma din kaga ba haka dan Allah bai ga mun gittawan gayan nan ba wani gaye kenan zaka ce mun baka san shi ba dan mina oke dan mina wallahi ban gan shi ba duk yau bai biyo ta nan ba ko ina wani abu ya rike shi da ka gan shi ya zo nan ai dan mina bai wuce wannan lokacin bai zo ba ina shi ma dai garin nan da ya gaskiya nan garin dai to haka ne zamu ta hakuri wallahi abubuwan dai salamu alaikum amma alaikum salam wasannin ku wannan shi ma ina da wani abu ke da suna jin garin nan muna ba shi hannu shi ma ka ga ya riga da ya fuska malam ba ga kuma sai ka ci kuma ba a ba ku mai bar da haka ba komai barkan ku dai ba shi ya ci da abin ke da shi ci da kai na ga kuma yana ganin mu na gana wani ɓoye ni ma abin da na gani ke gaskiya da garin nan take ciki dai to ga wannan yana da gaskiya kuwa alamun ba gaskiya a yi gaskiya wannan da wuya yana da gaskiya amma wanda ya kamata a bincike shi wallahi ba zai yi muna yan anguwa muna zaune cikin anguwa ba ya zo ya dinga safe shi ne a cikin mutum ni ban ma samu na ci wani abu ba dan Allah ka gani gaskiya ai tun da na gaba ganku ba kaga haka kamar anguli ya ji ana cin kosai ya hallaya ai tun da muka abin nan wannan kai kai tun da na gaya ma kai ya ka gani tun da ka ci taliyan wasila kuta mata dan su mulmulan kai gidan su ɗayan nan da kake zuwa take mun na ce muna kai dan mina kai ka riga da ka san ta kenan ma kuta maro ba sai da na ga muku kai ni a barka malam ai nace gaya ma yake ba alika mana gidan nan ba mu kuma yanzu nan muke son sai muka ganka kenan ba mu je mu duba oke to da zai kasance dan uwa to Allah ni dai ka dauke naman wasa da kai ka san ba za mu taɓa mantawa da ku ba kai in je in ga ba police kai sai ka san muna nan ne so muna nan kai ya dan na so ni ka ga ma wannan da wani ne yake da suna kwatano ne ko kwatano ban yarda da yaron nan ba tun lokacin da aka bashi kudi ya kawo min guda biyu sai da ya ɗiba ɗaya ɗan iska ne da menene garin ne wallahi shi yasa amma haka na za a yi ta hakuri dan ya ci kullun ka to kulli guda ɗaya shine da yake ka gane ni dan nan ban yarda da shi ba dan mene wai me sha'anin ka da ni ba shi yake kallo ba ina kallon zanga gito su sai kallon kike da suna kuma menene to fage da tintin kan dan mene wurin shi zaka je tashi ka je a'a kai da Allah ya fada shi ni abin da nake so ka gane dama ni ina so akwai wani kwantiran da aka bani za mu fara shagar layi da yake za mu fara shagar layin nan gaba ɗaya da yake kaga wajen da ya titice gata dan dai to amma dai dan mene kana ji ka rabu da yaron nan yan iska ne kai ka san wai mai ma za a yi a'a garin dan dai ka gida nan di yau ban je gida ba wallahi oke to ka adan da wasallin nan ka da dan mene a dai dan da wasallin nan dai a dai dan da wasallin nan ta kai kana dan mene bari in ji ka gane a dan da wasallin nan sai kaga dawowa na a dan da wasallin nan barka wa ya ga fulanin daji bura uba ya baza walla kaman an jefa mushi abu an bura shi ya ladi
karnukan wayannan yan ƙauyen da kake gani ba wani Allah ya taimaka ba wayannan dan uwanka yanzu da na fito daga gidan nan ba komai fa wallahi. wallahi shiru ne Wannan dan uwa ya kai ne. Kana na da wani kenan. mun na yi kenan Ya ka zama mana. Ya ka zama mana. a kai ba naka ai na fi son rabon kasa Dan uwa. ga wuyi ka ce ku ka fi son gaban kasa ai na gaya ma ka bar ni haka in kasa ne in na samu rabon kasa na fi taɓa ga abin kirki ba dan uwa amma ya na ga hannu rabana to wallahi gidan ne shiru kai ni fa ban yarda da kai batuncin amma ba matsala ka san shi sha'anin rayuwa ba dan uwa wallahi da yake ma dai kai za mu je Assalamu alaikum. wa alaikum salam Lamina kuna nan. da muna nan to kun je gidan shiru Abincin to ni ma wallahi daga gidan nake. kai ma ka dawo kenan Wallahi na ji na aske ba komi. Dan gida ma na aske kanai na su. ya ba labari Wallahi ba labari ni ma daga gida nake. Na tarar da kannai na su ma da yunwa. haka abin yake ai ni Na shiga gida. kai ne ganna ma ba fa yunwa nake ji ba da yake ni ina azumin sa ta shawwal Lamina. ai ka bari ba kai ne a ciki Ya ana jin gari. Wai yanzu haka za mu yi hakuri da wannan rayuwa. Tun sa a ce har yanzu nan abinci ga hannu kwaki da kawai a ciki. Wai mutumi na Lamina kai muka bari na wuri. Na bakon nan ne na nan. ko ni bako Hannun bakon nan nan. ni tunda ma na yi bacci na farka na kenan ni ma tambayin da Kuna nake so in shigowa. yi kenan fa na bakon nan amma na sayan da ya ma ni Ai kai bakon nan da gani bai da gaskiya Lamina ko ba ba ya da shi wani da kore bacewa yi. ba na magana da bakin nan ban ma san kalan shi bane a kai ka faɗi mu Lamina tana da kace baka san da yanda yake ba dai to. Lamina Amma ni ni ba. ku ba ku gama mutum ba ku damu ko ya bace ina zo kun san shi ban san shi ba ban san haka An san halinka ne. An san halinka mun daɗe tare da kai Lamina wallahi Lamina. yana so ya ɓoye mana wani abu ai ni da ka gani nan in na ganka kai ko na san ka baka mun magana ba bana mai ma da martani saboda ni kayan ka ma bai dame ni ba ko dan mina a to Ai to ranar nan can na ji ladi bana maganan ka wai dauke mata tukunya da kai kai ta bada a kai mata faci ne a kai gyara hai dan mina to me ya da shi ba dan mina me ki me ke faruwa kuma dan mina na duka bukata Bacci da nake ji. hankalinka. dan mina da safe safen nan fa yanzu muka taso da bacci nake ji hai dan mina ai na fi jin daɗin nan Yaya ma. malam yaya Assalamu alaikum. wa alaikum Wani salam bakin zira a nan gurin mu da waya a je ba. malam mu da baka yarda da mu ba da muka zo ma ko sallama baka mana ba Nan gurin da na bashi bakin zira haka da waya a a je na je. malam malam kaje ka nima Bacci nake da dan bashi a nan gurin. mu ba mu tashi mun baka wuce ba Lafiya Lamina. Gashi nan da taron ka ba ku shi zaka tambaya. Assalamu alaikum. Malam barka ne. Allah ba ga wani bakin zira a nan ba da waya a je ba. kai malam da yake kai shaka tafi ne ni da kada tafi ina ba ta ina ma ka buka da nan ni ban ma Nan gurin ina bacci kyau sai za mu fada ban sani sai na tashi na wuce. Kuma kai na gani a gurin. kai ina san ni ba barawo bane Malam. ba na Allah, sata na zo ne. ba na cin hakkin mutum Allah dan ga maka wani abu ne. Lele da bari in na maka shi ne zai maka magana na ruwanka. Matsalan ne. irin jarire guda bakwai a ciki sai fara jikin mutum guda hudu sai mara mutum na fadari guda hudu. To dama ai shine nake tambayar ka gan su da bakin leda haka da wani waya a sama. Ka gan su nace da irin jarire guda bakwai. Sai fatan mutum guda hudu. Sai kuma in mafitsaran mutum irin na mutane guda hudu shi ma sai mazaunai guda biyu. ga yi nan So ai sauran waya kuma. Ada waya ku. Hada waya ne to shine yawa to dama irin ku saboda irin ku abin 500 na sai yawa saboda irin ku barayi sai na muku an ga abu amma saboda da Allah gaba kiyar Allah ka ji ko yawa da ba ku su 500 ne ɗan 500 ne saboda da Allah kiyaye na gode Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Lamina. an jima Na ga ka je kai ka ba mu kunya. dan mina Sai